Hello guys, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. So insha Allah za mu maka bidiyo akan yadda zaka samu kuɗi ta hanyar kallon bidiyo a YouTube. Wasu hours yadda za ka kalli bidiyon wani kuma a biya ka. Sai dai wannan kamfanin ba yin withdrawing har sai kuɗin ka sun kai dala 100. Za a withdrawing ne idan kuɗin ka sun kai dala 100. Wannan shine bidiyon mu akan yadda zaka samu kuɗi ta hanyar kallon bidiyo a YouTube. Kafin mu shiga darasi, kafin fara darasi mu shiga halin ko muna roƙon ku danna channel din mai suna kasuwancin yanar gizo, subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun bidiyon mu da zarar mun saki. Mun gode. To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda muka rubuta akan title din mu, za mu nuna maka yadda zaka samu kuɗi ta hanyar kallon bidiyo a YouTube. So wannan shine website din, za mu ajiye maka link ɗinsa a description. Wannan shine adadin bidiyoyin da suka sa maka, gashi duk bidiyo ɗaya idan ka kalla. Wannan bidiyon sun ce za su baka dala 3, ga wani anan sun ce za su baka dala 1, wani bidiyon gashi anan shi kuma sun ce za su baka dala 7. Ya danganta da yanayin nauyin bidiyon. Idan ka kalla duk bidiyo daya adadin dalolin da za su baka kenan. Tunda kai budewa za ka yi sai ka danna akan rijista, gashi anan sai ka je ka yi rijista a kamfanin. Za mu ajiye maka link ɗin description a wajen, za mu ajiye ma link ɗin kamfanin a description, sai ka je ka rijista. Yadda ake yi shine ba za ka taɓa cire kuɗinka ba a PayPal har sai idan kuɗinka sun kai dala 100. Idan kuɗinka sun kai dala 100 to anan ne za ka samu damar yin withdrawing. Inda kuɗinka sun kai dala 100, za mu ajiye muku link ɗin a description. Assalamu alaikum. So assalamu alaikum, za mu ajiye muku link ɗin a description. To dan uwa ko kuma in ce yar uwa, danganta da ake kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Wannan shine bidiyon makon yadda zaka samu kuɗi ta hanyar kallon bidiyo a YouTube. Muna roƙon ku danna mana subscribe akan channel din mai suna kasuwancin yanar gizo. Za mu ajiye muku link din a description, sai ku je ku register. Mun gode.